almajirin shehu zai zama mai tsafta mai kyau, mai ba rana haƙƙinsa, mai ba dare haƙƙinsa. wannan haza huwa muridu Sheikh Ibrahim. Aina muridu Sheikh Ibrahim? sai da muridin Malam Mansur. Malam Mansur muridin Abul Fatih. Abul Fatih muridin Shehu Atiku. Shehu Atiku muridin Sayyid Ali Sisi. Sayyid Ali Sisi muridin Shehu Ibrahim. Wani mutum yana nan cikin masallaci, amma ba zan faɗi sunansa ba, ya ce min, ka shehu kai haƙuri, yadda mutane suka ji labarin Najeriya da son Shehu Ibrahim, da ya kamata motan golf kake hawa, gidanka babu irinsa. Na ce to haka yake. Ka shakka ne? Da aka fara azumi mai ga kawo? An yi abuwa. Ya kamata a auna, inna la ya'muru bil adli wal ihsani, ai adalci khairul umur awsatuha. Kar yayi yawa abun soyayyan diwani, kar yayi yawa zikirin, kar yayi yawa sosai zuwa maulidin, kar yayi yawa. Ya kamata wata rana in an ce za a yi zikiri ko za a yi maulidi, a ce wane Malam Jamilu baya nan. Baya nan, shi ba zakiru ne. Ya ce ya tafi jarrabawa a Lagos, saboda an kira ana ba da aiki a can, ya je ko zai samu, ko a ce ai wane bai zo diwani ba, ina yake? Ai ya je NYSC. Shi ma NYSC diwani ne. Domin in NYSC ya yi kyau, ka dawo ka samu aiki mai kyau, shine kuma za ka kawata diwani, ka siya masu buredi, ka siya masu madara, diwani ya ƙara armashi. Amma talauci kawai akan talauci. Walaysa fi bitanatun la budda min al-amali. Ba wai a zama budurtace ba, a zama abun a dole la budda min al-amali. Wala yasluk tariq al-jabri wala tariq al-qadri. Karka bi hanyar kwacewa, karka bi kuma a hanyar ai ana raba shinkafa a gidan shehu ba. Ni inda Allah ya kaddara zan samu, zan samu. Ina za ka samu? Ka je kawai, ko ka turo ɗanka. Karka tare hanya ka kwashe, amma kuma duk wani abu, kayan karafuna nan ba, ko robobi ba, ana sai da robobi ba, kayan karafuna ana tattarawa, ana aunawa ba, ko jari bola ba, komai ka shiga. Duk abin da ka ga a hanya, ka kai nan ba kowa, ka dan daga. Malam wannan nawaye ka ji shiru. Malam wannan nawaye ka ji shiru. Kaga malam wannan nawaye ka ji shiru. Ka sa a cikin buhu ka je ka sayar. Mana. Sana'a ce. Amma ka zauna kawai kana cewa ni ana rabawa wani, ni ba a bani ko ba na samu. Ka zama hanya na tsakiya. Kai ba za ka je ka kwace ba, amma in an bar abu a kasa ba mai shi ciu. Ina ka taba wani abu ba mai shi. يلزم طريق الكسب يكسب المعالي ويعلم أن الفاعل هو الله. yana neman girma, yana neman kudi, yana neman daukaka, yana neman tara gidaje, dukiyoyi, yana neman tara komai, amma fa ka san Allah shine mai yi. Ka gane Allah shine mai yi hakikatan, shine ka fito kana nema. Amma kana kwance, wallahi tallahi, ko ka ce Allah shine mai yi, ƙarya kake, baka gane ba. Wanda ya gane shine wanda ya tabbatar yana nema kuma ya san Allah shine mai yi. Nan kuma ka tabbatar ya yi adalci. Wa ya adul bai na ta'ifatai ne, ya yi adalci kanin wa'innan guda biyu. Wa'innan kanin abu guda biyu wanda shehu ya ce a yi adalci a kanin shi ne mai ta'ifatun taqulu innal mu'mina la taduruhu dhunubu wal ma'asi, wa ta'ifatun taqulu
inna man asa Allah fa huwa khalidun fi nar. Shehu yace ka bi hanyar jama'a guda biyu, shiryayyu da batattu. Ni ba zan ce maka wa'annan su ne shiryayyu wa'annan ce na batattu ba, kai za ka duba hankalinka. Akwai waɗansu wanda suka ce wallahi